إنا سمعنا أختنا شيئا عجبا. Yanzu za mu tafi tambayoyi da amsoshi. Za mu karɓi tambaya guda uku saboda karancin lokaci. Ɗaya daga hannun maza, biyu daga gurin mata saboda taken namu da yau akan rayuwar namu. Amma kafin wannan lokacin za mu so mu ji daga yau wato dakta za mu karɓa daga hannun maza gaba ɗaya maki. Za mu so mu ji daga bakin Dr Bala Muhammad na minti biyu me yake da shi na cewar a wannan matsala. Moderator, thank you very much. Na gode kwarai wayannan yayan da suka yi wannan bayani, Allah ya saka musu alheri. Aisha barista na dauka zaki dauko yawanci wato idan lokaci ya nisa akan manta wasu abubuwa. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yi jagoranci rubuta social policy na Kano da gwamnatin jihar Kano da fadar sarautar Kano da jami'ar Bayero aka hada aka yi wannan aiki. Professor Muhammad Sani Radin limamin Kano shi ne shugaban kwamiti, Imam Al-Furqan da Bashir Ali Uba shi ne sakataren wannan kwamiti. An rubuta wannan abu amma saboda samanin siyasa tsakanin sarki da gwamna aka jefar da wannan takarda har gwamnatin ta kare. Wata rana na yi jawabi ga wannan CSAP, Sisters Seeking for Paradise ko sai suka yi wani taro da azumi. Na ce ya kamata a samu 1 million woman march, mata ku haɗu. Littafin nan social policy na duk wani abubuwan da muke faɗa na matsala an aka kai wa alƙali shari'a, abin da suke cewa alƙalan nan shine iya abin da yake rubuce a wajensu da shi suke yanke hukunci. Shi yasa ba yadda ba hannunsu a ɗaure yake suke cewa ba za su iya fita daga nan ba. Amma social policy nan zai ba su dama. Alal misali na yi farashin yaro, idan ni wata rana akwai wani wanda ya rabu da kanwata cikin farko ne ba na ƙasa, ya mata ta zai ɗauko ta da ta haihuwa gidan Fulani. Su suka ce su a ɗarikar su ba a ɗaukan mata daga gidan mijinta, ta haihu bai so ba, bai suna ba, bai kaza ba, bai kaza ba. Na haifo da kuɗi na sayi duka aka daka min shi, aka ɗaure min shi, wallahi aka ɗaure shi ta bauta wallahi, saboda tun da ba doka a ƙasa, babu siyan, babu tsari, babu komai. Saboda haka yaron ya girma wallahi a hannun mai girma, saboda babu doka. To an yi social policy din nan. Na saka farashin yaro, duk wanda ya saki mata da yara 5, farashin yaro a yanzu naira 30,000 ne a wata. Naira 30,000 ne a wata, banda kudin makarantarsa. Wannan magana ake ta kayan abun wanki da waye-waye da kuma dole ka sai mutum ka samu mata gidan haya da sauransu. Idan baka yi wannan ba, doka a yi doka komai ta da so. Kowa a majalisa, na taɓa gayan majalisa lokacin malam shekaru ce din nan cikin ku, lokacin na darakta janar na kuma a daidai su, na ce din nan cikin ku wanda a gidansa babu yarsa da aka sako ko kanwarsa ya tsaye babu shi. Kowa na ce saboda ku yi doka ta maintenance law cewa yanzu aka sako ki da yara, dokar ita ce ta ce farashin yaro 30,000, yara 550, komai da shi yana da shi, komai da shi sai ya nemo, ko ya rike ta ko ya nemo ya bata. Don ya ki bayarwa a ɗaure shi, ba wani kunya ba wannan zai sa ku ne. Ko Aisha ku tafi majalisa, mata ku haɗu ku je majalisa a karkare takardar nan, a komo da ita, a yanke wannan doka, a ce alƙalai ga sabuwar doka social policy da malamai a cikin rubuta ta, jama'a yi ta wannan. Salamu alaikum. Mu ji daga bakin da ai malaman su suke kare sai su ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma to kai yanzu da kira ke ba mata a wata fata. Murtala za mu zo mu ji daga bakin Dr Raliya ita ma minti biyu, sai mu ji daga bakin Dr Murtala daga nan insha Allah a karbi tambayoyi. Mai kama su ce ba
na ce babban oga ya gama magana shi babba malam balaba shi ya gama magana sai mu tattaki mata mu haɗu mu kungiya sai gidan gwamnati ita mu ce dokan na dauko da harkade ta a buga mana stampi yan majalisa su amsa a dan bukata duk wanda ya saki mace ya san me ya saka da kuma ya san shi ma me ya saka dan muna nan da yawa kuma suna nan da yawa burjik muna nan muna fama da su a cikin gari muna fama da su mace ta zo da 'ya'ya 4 5 6 11 ne da bugo muka ba da shi wallahi yau kun yi da ba mu ci abinci ba 11 dare kuma kai in kana da imani za ka yi dole a daren nan za ka san yadda za ka kace to akwai mai koyar shi a kusa da ke ko kina da kafin nan ba a mika mata 2,000 ta siyo spaghetti fararraka musu su ce su samu su kwamna su yi bacci suna nan da yawa an sako su abin tausayi abin tashin hankali wallahi yanzu a tsarin da nake ciki a yanzu haka duk gidan da san ana biki ina da alaka da gidan bikin ina tafiya da flask ko da ledoji duk yadda aka ci abinci aka ci rage rannan ba ko wanda aka ci ba aka yake tuna a wanda aka ci baki suka ci suka ajiye za mu je mu dinga tattara muna packaging muna zuwa muna kai gidajen marayu matan da aka saka aka basu da yara har ajiye na haka yau da safen nan kafin na fita ina da mutum karfe 9 kafin na sai da nake flask na kai wani gida za a yi amina da ce dan Allah gashi a ba ke tura ta zuwa wannan rannan muna da tasu muke bawa yara suna yawo da shi kungiyar marayu da marasa gata ana bi ana karba wanda ka cika rage za ka ba a takurawa ba wanda aka yi yake samu ba wanda aka rage a cikin irin waɗannan akwai mutumin da ya ce wallahi bai taɓa koshi ba a rayuwarsa sai yau saboda da ya ci abincin ya koshi da tunanin kayan daɗi duk ba sha wasu ya ce a shi da baya koshi a rayuwarsa sai yau ya koshi to dan Allah ƴan uwa mu dinga haka mu nan musamman mata da muke da muna zuwa gidajen biki a yi biki a tara kaga ana ɗiba ana kaiwa gida ana kaiwa karnuka wannan a bashi 1,000 mu dinga gaya wa caterers idan sun tara muna so mu ɗauko ledojin mu ko flask sun mu a mota mu je a zuba a unguwar mu ko a ƴan uwanka akwai wanda ba su da shi suna na irin wannan matan an sako su an saka musu yaya kuma suna kwana da yunwa wallahi suna nan da yawa bila adadin kuma su ba za su iya zuwa wannan wurin ba su da katin shiga dama ka ce admit ne ko ka da admit to ba za su iya shiga ba su qualify shiga wannan wurin ba to ke da Allah ya sa kina cikin matakin wanda za ka gayyata to tafi ki dauka ana kallon shiga da matsayin ki a wajen an san kin har ki so na abinci ke kina ka dace Allah ya kawo ki asiri to wacce kai wacce Allah ya sa kike cikin wannan jarabawa tunda ke ma ba ki farkanta ba to ba za a yi saki ko ba saki me an saki banza an saki banza an so baki da yaran ki iyaye da yawa kamar da malama ta faɗa iyaye da sace ba ma san ki kama da yaya ke maka haifa ke ki dawo ki ba masa yayansa kuma yayan ba zai rike ba da haka iyaye ba sa iya barin yayansu sai mace ta hakuri ta zauna a cikin bacin rai saboda waɗannan yaran amma iyaye ba sun yi da su karɓi yayayensu mata amma kake zo mana da jika saboda jika ba nan bane a babu wasu ko kuma ba zai rike ba ita kuma ba ta yi yayan lokaci baya don mu magriba ta gabato ina ba da wuri akan tambayoyin da za su ina rike ba kamar malami na ba da Bala wato abin da nake so na ce shine wato matsayin mace a al'ummar Hausawa tsakanin ci gaba da akasinsa abu ne da za mu ta tattauna shi in zama 100 za a ga za a rasa abin faɗi illa iyaka kamata a yi wa tambayar ƙaidi a yi mata scope ma'ana me ake kalla a ci gaba kuma daga wani lokaci za a ɗauka a ga macen ta ci gaba ko ba ta ci gaba ba domin mun shiga marhala kusan guda 4 a ƙasar Hausa na farko akwai kafin zuwa musulunci da musulunci ya zo kuma an ɗau wani lokaci sai aka samu juya hali na musulunci shine jihadin Shehu Usmanu wanda mace ta samu sauyin matsayi daga abin da take a baya a da al'ada ke nuna matsayinta Shehu Usmanu da ya zo ya magana matsayin mace a musulunci da haƙoƙinta musamman a littattafansa da ya kamar nurin albab da makamantansu ya magana ya ake kallon mace a baya ya zo ya ɗaga mace ya zama da addini ake kallonta kamar da malama Maryam ta yi mana bayani na Asma sai kuma turawa suka da bature ya zo sai ya juya komai ya sauya shi ba mace kadai ce ta samu cutarwa daga zuwan bature ba har maza
bari ba mu misali. Yan bokon farko aka samu wasu sun koma kirista. Misali a ƙasar Zazzau an sa 'ya'yan sarauta ma a makarantar boko ta mila an mai da su kirista. Misali akwai Nuhu Bayero wanda sai kusan 1959 ya dawo musulunci. Bayan shi akwai wato ɗan uwansa wanda John Tafida shi gaba ɗaya ma a kiristan ya ƙare, wanda su suka rubuta jiki magayi da rufe Christ. Ita kuma mace matan farko da aka fara gani wacce ta fara rubutu a arewa ita ce Dada Sare da littafin It Cannot Be Told. Dada Sare bata dawo musulunci ba sai bayan Bature ya ba da yanci. Boko aka kai ta da karfin tsiya ta fito a matsayin nas kuma ba musulunci. Sannan a lokacin mace in an ɗauke ta Clark, daga Clark fa aka samu Kilaki. Da haka sai aka ga boko lalata mace yake. Wannan sai ya juya lamuran mace da aka yi watsi da shi. Sai kuma bayan yanci sai muka shiga wani marhala matsayin mace da namiji duk ya daga, amma kuma tare da haka muna fuskantar matsaloli da dama wanda ba na mata ne kadai ba, matsalar har maza. In ka kalli yau muna cewa mace tana cikin wahala, kalli matasanmu su ne a shaye-shaye. In za a auna depression din su ma zai a depress. To mutukar muna son mace ta samu ɗaukaka bayan ba ta muhimmanci da iliminta da tarbiyyarta da tabbatar mata haƙƙinta na musulunci, sai mun ɗaga matsayin namiji shi ma, an ba shi ilimi, an kyautata masa. Al'adunmu masu kyau na baya su suka ɓoye ba a ganin mace ta gayyana, saboda a gidan gandu ake, idan ya gaza iyayensa da 'yan uwansa za su ɗau nauyinta. Yau mu kaɗai muke, daga ka rasa matarka ba ta da shi, shi sa sai muka zama tsirara. To sai muka ji duk wannan al'amura. Tambayoyi guda biyu daga gurin mata, ɗaya kuma daga gurin maza. Ina ga daga gurin maza zan karɓi na farko a hannuna na hagu, sannan daga gurin mata ga su na dama guda biyu ne suka daga. So daga nan insha Allah ni tambaya ta shi ne, shin wanne kira malamai za su ga matasa masu samari kenan da sauran waɗanda suke da aure akan yadda za a fahimtar da mata su ƙara fahimtar muhimmancin tsarin wayewa ta musulunci a cikin rayuwarsu, ganin yadda za ka ga yanzu kusan kowane saurayi yana da iko akan budurwarsa ko kuma wata mace ko ƙanwarsa wacce yake iya gaya mata ko a cikin ajin su ko abu. Ha'ila yau maza kuma masu aure suna da iko akan matansu, amma za a zuwa dinga tattauna bayani amma sai ga gidan wani malam wani ko kuma wani ustaz yana da addini, amma kuma macin da yake so baya iya fahimtar da ita wannan wayewa civilization na hanyar tsarin musulunci a cikin rayuwarta. Sai ka ga gashi da abubuwan zan tambaya ta biyu tambaya ta anan shi ita ce a magana akan hadara da aka samu da bayan zuwan turawa da kuma magana akan siyada wato jagoranci. Kullum an tashi malamai ana magana akan cewa maza su suke da haƙƙi na su jagoranci jama'a. Akwai maganganu kuma da mutanen ko kuma malaman bayan suke yi akan cewa bayan jagoranci akwai kuma shawara da ake ɗauka ta abin ta mace. Ban san wani irin abin nan, ina neman ƙarin bayani a kan ina Allah tambayar da zan yi shi ne da yasa yanzu maza zuciyarsu ta yi rauni, zuciyarsu ta mutu. Ma abin da yake bani takaici wai yanzu idan namiji sai ya aure wai sai ta a nemo mishi mace wadda take yin aiki har yi specifying ma wai kuma ma'aikaciyar lafiya ko wadda take aiki sana da ana wannan wani irin mutuwar zuciyar ne. Ni ya faru ga 'yan uwata wani yanzu zai aure ko sai yake kawai wai kina yin aiki yana faɗan wannan babar zuciyar ko wallahi wannan ba za ka aure shi saboda tun a nan ya nuna gazawarsa. Iblis ko ya aure ta ba zai iya ke
akan wannan social policy da ake kushe. A shawara na shi ne idan za a yi kushe wannan social media in my own stand kenan a duba a gani mata and something else. Idan aka ce za a yi irin a sa haraji ga maza masu sake da waye ko kuma idan kuma reaction ɗin mata ce ta bayar ga wanda wannan sakin korafa kuma rashin misunderstanding kuma ya da so idan kai weakening ɗin namiji in the society ya kai na yawan problem so idan za a gyara wannan let's look at both sides. Kuma da na biyu kuma shine is a take home to everyone that they attended wurin nan. The topic din shine cigaba ko ci baya a cikin al'umma mu like mata a cikin al'umma ko so we weigh kanmu ki duba ki gani ki assessing kanki on abinda sorry Mr. Baban Wala ya faɗa. Duba da fashion a ruwa ya fara karuwa ya kora kuwa kimar da kuke da komai karuwa ya kora kuwa yadda na like karatu wani yadda a cikin something like that duka da warewar lokaci kamar mai tambaya ta ƙarshe shawara ta bayan tambaya ta biyu wadda zan tura ta ga Maryam Liman wadda aka yi magana akan raunin zuciya na maza. Assalamu alaikum. Kamar yadda Dr. Murtala ya faɗi yanzu, ni I always stand by the point that bayan ana affirmative action ana tura harkan mata a sa mata a makaranta ne to ɗa namiji shi ma the boy child ya kamata a kula da shi don saboda matan nan kada su girma su zo su zama wasu abu su rasa wanda zai aure su rasa wanda zai kula da su. Na je Maputo, Mozambique, mun haɗu da mata wa'anda ga sun kai sun kawo su ne masu faɗi a ƙasarsu amma ba mazajen da za su aure su. Suna faɗi suna cewa saboda su an tura mata makaranta sosai in the 80s, 70s, 80s an turo su Nigeria da ina ne duk an kai su sun yi karatu. Su kuma mazajen su basu je ba. A South Africa the same problem suke da su. Za ku ga mazajen duk sun zama kawai 'yan shaye-shaye. Saboda haka matan kansu ba za su yadda su aure su ba kuma mazan ma ba za su iya tunkarar su ba saboda mace ce mai status ta yi ilimi tana aiki a babban office miji wannan shi kuma mashayi ba zai yadda ya aure ta ba saboda haka sai mun kalla shi muna tura affirmative action muna ma mata su ma maza da boy child shi ma a kula da shi wannan abu ya kamata a ce an duba. Tarbiyya mun gode danta sai tambayar da aka yi malaman guda biyu. So na farko ya yi magana akan kira ga matasa domin fahimtar da tsarin rayuwa ta Islamic civilization kamar yadda ya faɗa. Ci gaba ko wayewa mafaɗakar da mata akan Islamic civilization rather than Western civilization idan na fahimce ka akwai ci gaba a musulunci ba wai a West ne kaɗai ake da ci gaba. Sai tambaya ta biyu ita kuma wanda suka yi magana akan jagoranci shin mace ce ya dace ta jagoranci al'umma ko namiji sannan kuma shin participation na mata a dialogue ko kuma peace building tattaunawa kace kamar yadda ka faɗa ko shin shawarwari ba da shawarwari shigar mata wajen ba da shawarwari ko wakilci kan majalisar jiha ko ta tarayya da makamancin haka yana so a bayar masa kai akan halarcin wannan ko aka san haka. sai wata tambayar zan barwa ce mara nan babbar maka amma dai zan dora a kan abin da dakta ta faɗa da kuma waccan tambayar da ke magana cewa wannan ɗin maza idan mutum ya je Malaysia a university 80% mata ne maza ba su kai 20% ba wanda ne ya zuwa Malaysia da sauran dalilin kenan da zai sa rate ɗin aure babu shi da ta gama na san professors waɗanda suke lecture a makaranta ba taɓa aure ba kuma dalili saboda mazan ba sa karatu ga wadda aka abinda take faɗa is very important gaskiya ba wai a Afirka wani har a waɗannan ƙasashen gaskiya kuma za a ga cewa nema suke dalilin da yasa za ka ji an ce ɗan Najeriya ya je yan Malaysia ta aure shi ko suna ta abin da neman baki su aure su kowa wannan dalilin gaskiya saboda mazan su ba sa karatu. Abu na biyu game da abin nan game da wato abu na biyu wanda na gani shi ma ya kamata a kula zancen abin da shi babban
wato dan uwa yake faɗa zancen doka da waɗannan abubuwan dan so a karanta marriage and divorce a duba akwai documentary da Al Jazeera suka yi akan mudawwana shi irin wanda muka yi ga yadda commenting din yadda aka yi a ƙarshe abinda mazan suke yi idan ka samar haraji sai ki na hake kawai sai ce gare ta sai ya zamanto mazan sai suka cika a kurkuku matan kuma ya zamanto dai abinda ake gudu da ke canzawa saboda haka ina ganin akwai duban experience mutane sannan ko mu ga cewa me za mu dan gyara yadda za mu yi ya san akwai abokina da yake alƙali na je wajensa sai ya wani tara ina jin haka ai taimar masifa ina ci dan zalunci sai ce wallahi akan wannan guduwa na sai ya bar gari kuma abin da yake faruwa ke kuma nan birnin kudu saboda haka ina ganin wadansu abubuwan mu kalla kar mu zama so aggressive mu ya zama to mu hana auren ko kuma mu abin nan game da malamai gaskiya game da shugabanci yawanci wannan misconception ne za a rika tunanin cewa akwai wanda yake da shugabanci wani ba shi da shugabanci ba kowa akwai irin shugabanci da aka bashi shi yasa hadisin kullukum ra'in ai kowa shugabanci aka bashi ci aka yi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladi gida wato ministry din mace da ƴaƴa da waɗannan abubuwan za ga cewa ita ta fi sani shi yasa na Hajar da aka bar mata annabi Ismail an ga annabi Ibrahim ba ne kula da shi amma kuma ta iya ɗaukan wannan responsibility saboda haka shugabanci ai is relative kar wani ya ce misali ana maganar shugabanci ne na gaba ɗaya shugabancin ƙasa shine aka yi ta wannan debate aka yi amma ba shugabanci ya zama to a gida ko kuma a wani waje ko a wani parastatals ko waye musulunci bai yi magana akan wannan abubuwa debate ɗin malamai akan wannan saboda haka a zo ma a ce misali ko malamai ina kirkir suna magana dan kare bangaren malamai sun yi magana sun yi bayani lokacin da shugabanci ya zo da waɗannan abubuwan ana yi to amma barban ba da gaskiya lamu mazan lamu matan ba mu san yadda shugabanci yake ba tukin je ka mutu muke yi wannan haka ɗabi'ar mu take ta Hausawa ba abin da muke koya da wuya ga ce a cikin wanda ya zai zauna kai training a kai abin da ɗinsa akan capacity building ba mu iya ba an ban limanci ne liman ne ni da kaina na je na koyi yadda ake yi yadda zai yi managing ɗin mutane haka a cikin gida ita ma ba yi training ɗinta yadda za ta zama ta kula da yara ba la psychology bangaren psychology din la bangaren leadership la bangaren komai haka ake saboda haka sai mun canza ana saka da ne ina da malamin da yake magana da ya ba wannan bayani so mun gode kwarai wannan taro da ɗumbin experiences da expertise ciki an taɓa kusan kowane fanni na rayuwar yamace tun daga haihuwar ta har economic activities ta makarantar ta lafiyar ta komai da komai ba wanda aka bari zan ba wa Malam Ahmad Sagaki minti 2 domin ya rufe mana wannan taro mai kuma ya sanya abun ba ya da ba fatan mu shine duk wanda suke a nan wakilai a kuma da ake tattauna matsalar su yawanci ba sa nan wasu amma mafi yawan mu muna shiga cikin rayuwar su tare da kungiyoyi tare da su da activities mu fatan mu shine wannan abin ya ƙara wayar da kan mu fahimci abubuwa da dama da mu kan iyalan al'umma ta kan canja da mutum ɗaya ta kan canja da mutum biyu na sama da mutum kusan 100 da suka samu halatta a wajen nan a wannan kamar yadda tsari yake inda muka tsara insha Allah wannan shine session na biyu na wannan taron za mu ƙara session guda ɗaya na uku kenan amma ba panel zai kasance ba insha Allah ta'ala zai zama kamar paper presentation ne insha Allah za mu samu mace da namiji za su tattauna sannan kuma a samu discussion kuma muna fata duk wanda yake da tambaya ga ɗaya daga cikin panelists mu za su halarci wannan conference din da za mu yi a gaba nan da yan watanni kaɗan na ka shigo ka ba da gudunmawa ka turo tambayoyinka ko a lokacin ko kafin lokacin da ƙarfin Allah ta'ala za su samu su amsa ma wannan shine sakona kuma bayan sa tarurruka irin wannan za su zo kuma mun sani cewa nan gaba za a samu wasu kungiyoyin su dinga yi a wurare daban-daban har abin ya game ko ina da karfin Allah ta'ala insha Allah ta'ala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma qsim lana من خشيتك كما تقول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا
وأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ونبقى سنة وبعدها تعالى من أباتا وسيأتي عدوى نجد بلوك سيكتن أو نتعلم من جابر من الحياة وبعد ذلك تعالى